Rudy a remix. DJ Rudy ne akan kiɗa. Ba wasa ne ba Muhammadu ba karami ne ba Ahmadu ba wasa ne ba Ahmadu ba wasa ne ba ai Ahmadu ba wasa ne ba alu ta koma mun jaye Ahmadu na rasa kalwaye daga na yi wa Allah laifi in na ce Muhammadu shi ke zai ce mun normal ne Ahmadu ba wasa ne Allah la ilaha illallah Allah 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 ya Allahu Allahu jalla jalala amun da faɗi kai ɗan kwararo su ji bana nan in gagara Allah na wato ya rabu kai ta ninka salatinka kun Mahmuda abin sanka mai girma nan mai girma sarki mai ado da koraye annabi Muhammadu hakuri Ahmadu ba wasa ne ya Allah ka sa har alaye a sa da dukkan sahabaye da waliyai koma waye Allah dan girman ka kamun haka ni ba zan iya aikin ba zan iya aikin ba na tuba rabbi samun ummi na yurra ka aika muradi na zaman kiran ya mukammila kowa a gaban ki fa bawa ne kowa zero ne Ahmadu ba wasa ne ai aso ki babbar nasara ce hakiki babbar illa ce umma kawai fa salama ce wanda kaji sai na kin fadin dan mutane ko dan waye a ce da su zaki ya faɗa ai duniya kawai gun aiki ne magana ta fa ishara ne kauni fa hankalta kan ruwa ya biyo dan kada ya cin mai kai kun Ahmadu ba wasa ne assalamu alayka rasulullah bitul kauni jamalullah sarki kai zan yi waje na dan Allah manzon Allah kar a bar ido na ya fara na tuba rasulullah san ka da kauni fa shi fa farilla ne yaban ka dole ka wajibi ne a'a zuwa gun ubangiji babu kai ba ma dai wai gaba kun ji to mukami ne Ahmadu ba wasa ne sarki a duniya har ran karshe ka shiga rabu kanan nashi ya ka fito oho yaushe Ahmadu in kaga Ahmadu wallahi rabbu ne mai gadin sa ya kaga girma tabbiya Ahmadu ko alahira sai yanda kace in ka zo ka dartar aya ce wallahi wanda ya ki ka rasulullah ba zai taba riba ba kai ya kaji aikin ne Ahmadu ba wasa ne ba kai aiki kan aikin ka ka gyara mai san bata ka kar ka biye shi sirfta ka mai gudu baya jiran kafa da ka jira wani zai shafe ka DJ Rudy ne akan kiɗa. kawai girma a barwa rasulullah aikin kawai sai dai kalla Adamu ma fa hijabi ne a gaban sa kowa zero ne wallahi kowa babu ne Rudy a remix. rayuwarsa taskar Allah ce abun nufi da muradi ce aballawa an kanuni ce uluba jami'il kalbi aya bi nura bi balla manzan Allah madu a cikin sa yayi ibrazin sa ya tashi sai yayi ramzin sa lallai Allah Allah ne ai Ahmadu manzan Allah ne ni ban yi suluki ba Ahmadu ba wasa ne Jamilu Jamali da dan sanka sarki banda misalin ka Ahmadu baka da iyaka lallai aikin aiki ne tabbas so ba wasa ne ba masoya a kiyaye kun ji fa Allah ne mai gadin sa ka ji fa girma kai yasa kuma shi bawan Allah ne a kujerar sa nan ya dora sa wayya yake aikin ne Ahmadu ba wasa ne Ahmadu fardu ne a fallafa an ka hujja ne wa mara mai tafanuni ne wanda ya gane ko aya ya zo maka haƙun ne kuma ya rage aikinka Ahmadu Allah dan darajar manzan Allah a taimaka mini jallalla kai ni tallaje da ziyarci Muhammadu Madina wayo Allah na a cika mini buri na Ahmadu ba wasa ne Allah a dubi ba dan hali ba na san ban kai wannan ba a dubi babba nan babba na yi tawassali da Muhammadu a bani babbar mota ma capacity wayo raina Ahmadu wallahi farin ciki ya kama ni dadi yana san shege wai mai ya kai Muhammadu dadi ne yan uwa a duban amsata wayo Allah ne Ahmadu ba wasa ne wayo Allah wayo ni kaina Ahmadu na rasa ummana yau ba abba a gefe na Ahmadu dan Allah a gaya musu zakin su ya zamo babba Allah ya daga darajar sa Ahmadu a ce musu ina ta gaida su Ahmadu zai kula mun da su a ce da su kuma na gode ba dan da su ban kaya ka ba Allah sarki ummata Ahmadu ba wasa ne malam Isa ne ce hina yanda kiso umma na zauna a gun